kai salamu alaikum abokin Allah ya wa alaikum assalam ashe rashin langa naka yayi dan ni kai bari kwana uku ni ina kwance wallahi sai room dan shi da an ka san fali ne ko kai bari ba fali bane wallahi harinya ta ni ba wajen jikka biyar shekaran sha wallahi ni ce ma ka gane kai dai sai dai an hankali wai kana kuka kukuna rayuwa ku daga bayan matan ku gudan shikka 50 ha abokina aka dai muka hakura muke bari yanzu akai jikka bin ka fa jikka ka hada rashin lafiya wallahi abokina